yana yin bara almajiri da gogo ne. Assalamu alaikum ya yan uwa, ga almajiri da gaggawa ina yin bara abun kowa, dan Allah ku bani ko na ruwa, to Allah ya ba ku yin samu ni shine biyan bukatuna. Me biyar me goma ya dan miko, sadaka ku bani rabbi zainin ko, ga almajiri da dan koko, dan Allah ku bani koko, karin wa ta zo ta kada ni al'umma kuna ta kallo na. Kai almajiri ka ja baya, ka zo kana ta yin ƙarya, ka bar nan ko na yi fashin ƙwarya, yana ganka ne a can baya, to dan haka ka kwashe kayanka in ba so kake na tono ba. Wai malam me kake cewa batun nan na yin fashin ƙwarya, wato so kake kamun ƙarya, na san ka tun a can baya, ka tono dukan bayananka ni ba shaye-shaye na je ba. Ka shata ba, ai shaye-shaye ne bukatar ka, halinka ne a yanzu mun gane, mu dai ba za mu baka komai ba. Malam na gane niyyarka, talauci shi ne ya dame ka, ka zo da ka huce haushinka, sa ido ne kawai fa aikinka, to ni dai bara sana'a ta ce ba na biye zaman banza. Tunda ka ce ni na yi ma ƙarya, batun shaye-shaye zance ne, to nan me kasa a aljihu, kwaya ne da burbudin taba, to yanzu gashi duniya sun gane, ai dole za ka sha kashi.